To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da dare. So, ina so zan ɗan yi mana wani ɗan ƙarin haske. Na san yawanci jama'a da dama ba su san wannan tsarin ba, so amma yanzu zan yi mana bayani. Duk wanda ya san cewa ya yi rijista da link ɗina, to akwai hanya wanda za mu riƙa ƙaruwan juna da ita, musamman ma waɗanda mining ɗinsu ba ya gudu, ma'ana ba sa samun riba misali akan mining ɗinsu, wanda iya abinda kawai suke yi shi ne iya mining ɗinsu kawai suke iya samu, ba sa samun wani abu banda iya mining ɗinsu. To ga hanyar da za ku bi kuma ku riƙa samu kamar yadda kowa ke samu. Kun gane ko? Hanyar da za ku samu shi ne, wanda ya gayyace ku misali kun ga kamar wanda suka yi joining a link ɗina, so abinda za mu yi shi ne na ƙirƙira mana village wanda za mu rinƙa amfanuwa da juna. Farko duk wanda ya rijista zai gan shi a ƙasan wani, misali zai gan shi sunan wani ne a nan sama, misali zai ga sunan wani ne a nan sama. Kun gane ko? So ba sunan offline naka ba. To wannan yana ƙara, kuna ƙara ma shi wanda kuka gani a saman nan mining ɗin shi ya gudu, ku kuma ba zai amfane ku ba saboda link ɗin shi da naku ba ɗaya ba ne. Link ɗinku da nashi ba ɗaya ba ne. To hanyar da ake bi, ka sauka daga kan nashi ka hau kan team ɗinka wanda za ka riƙa samun mining ɗinka yana gudu, kuma za ka riƙa samun duk abinda kuke samu a team ɗin za ku riƙa sharing ma juna, junanku zai riƙa amfana shi ne. Farko dai idan ka shiga cikin account ɗinka, za ka zo ka taɓa nan guraren, ga nan inda kuka ga sunan nan, kun gane, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka zai buɗe. Idan ya buɗe, ga wani guri nan da aka sa leave the gold, the gold ne ko? So za ku taɓa leave ɗin nan guraren da kuka gani, za ku taɓa shi. Idan kuka taɓa shi, za ku ƙara taɓa wani leave, misali kamar idan kuka taɓa shi haka, to ga wani guri nan za ku sake taɓa shi. Idan kuka sake taɓa shi zai fitar da ku. Kun gane ko? Za ku sauka daga kan shi wannan wanda kuka gani a saman nan, wanda ba ku san shi ba, ba ku san inda yake ba, kawai kun gan shi ne a gurin. To abinda za ku yi in kuka sauka da kan shi, za ku koma za ku yi minimizing. Kun gane ko? Zan ajiye link a group wanda mutum zai joining, kowa zai joining. Kun gane ko? So misali, za ka zo ga link nan na aje, kawai kana zuwa link ɗin bayan ka yi leave a can, kana zuwa link ɗin kawai za ka taɓa link ɗin ne kamar haka. Kun gane ko? So kana taɓa link ɗin zai shigar da kai ciki. Idan ya shigar da kai ciki already, so za ka ga sunan offline naka ya hau nan. To duk abinda kuka samu a team ɗin, duk abinda kuka samu a team ɗin za ku ga kuna sharing ma juna. Akwai wannan opportunity da za ku riƙa amfanuwan juna da wannan mining ɗinku, ba za ku ga yana gudu sosai, musamman ma waɗanda suka ɗan ɗauki mataki, suka ɗan tsallake wani mataki, da waɗanda kuma suke sababbin registration yanzu. Kun gane ko? Wannan shi ne shawarar da nake so in ba mu, wanda insha Allahu rabbi kowa zai zama cewa ya dawo yana active. In kuka duba za ku ga iya abinda kuke mining shi kaɗai ne kuke samu. Iya abinda kuke mining shi kaɗai ne kuke samu. So abinda za mu yi shi ne, za mu zo mu tattara ƙarfinmu ɗaya, guri ɗaya, mu tayar da wannan village ɗin, mu ma mu tafi cikin top ɗin da ake kai. In kuka duba nan za ku ga kowa da akwai village da yawa na mutane wanda suka riga suka zama top. Kun gane ko? Kun gan su nan guraren? So nan duka village ne. Kun gan su nan duka village ne. Duk waɗannan da kuke gani village ne. Kuma abinda ke faruwa a nan, duk offline ɗinka, duk downline ɗinka, in dai har za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, to za ku riƙa amfanuwan junanku ne. Amma in dai har za ku hau kan wani arne can wanda ba ku san shi ba, ba ku san inda yake ba, to shi kuke ƙara ma ƙarfi a banza, shi kuma ba ya amfanuwa da ku a komai saboda link ɗinku ba ɗaya ba ne. Amma kuma kun bi shi, kamar ya aje sigina ne kun bi shi. Kun gane ko? Ko kuma ya aje referral link ne kun bi shi, shi ne zai amfana, ku ba za ku amfana da komai ba. Amma a shi wannan village ɗin, za ku amfani junanku gaba ɗaya saboda link ɗinku ne, kuma da shi kuka yi amfani, village ɗinku ne zai amfana. Kun gane ko? So kowa ya yi joining, kowa ya tabbatar ya yi joining wannan link ɗin, ya fita daga wancan, ya yi joining kamar yadda na yi bidiyon nan na gaya muku. In kun zo za ku taɓa nan guraren, kuna taɓa za ku ga ba sunana ba ne. Kun ga MI Hassan ko? Za ku ga ba sunana ba ne a cikin naku. Kuna gani za ku zo ku taɓa leave ɗin nan. Kuna taɓa leave ɗin nan, za ku zo ku sake taɓa wannan leave ɗin. Kuna taɓa shi sai ku yi minimizing kamar yadda na gaya muku, sai ku yi minimizing, sai ku tafi cikin WhatsApp inda na tura kamar haka.
sai ku zo ku taɓa link ɗin, kuna taɓa link ɗin zai shigar da ku can, kawai za ku yi joining ne, kun gane ko? Zai shigar da ku can, kawai abin da za ku yi joining, kuna yin joining shi kenan, duk mining ɗin da zan yi da duk mutanen da za su zo a ƙasa na da sauransu duka, zai zama cewa duka za mu zama cewa mun tattaru guri ɗaya, muna amfanan juna gaba ɗaya. Za ku ga saman nan top ɗinmu na ƙaruwa, mining ɗinmu na ƙaruwa, za ku ga nan da nan za ku ga muna tattarawa, kuma wannan skipping ɗin da yake yi, ma'ana ku ga wannan ɗinku baya saving, daga yanzu ya daina, saboda mun riga mun zo mun haɗa village, mun haɗa ƙarfinmu guri ɗaya, duk wata matsala da za ta shafi ɗayan daga cikinmu, to ni zan gani, zan gane, kun gane ko? So wannan shi ne, don haka mu yi ƙoƙari duka yau mu yi ƙoƙari kowa ya zama cewa ya yi joining wannan village ɗin, kuma akwai link na channel wanda zan riƙa aje signal na wasu abubuwa wanda ya shafi crypto da sauransu, da kuma wasu abubuwa insha Allahu shi ma zan aje mana, shi ma a Telegram ne, channel ne na Telegram, zan riƙa aje wani update da sauransu na dukkan wani abun da ya shafi crypto, insha Allahu rabbi za mu aje shi a wurin, kun gane ko? So Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba, ya rabbal alamin, Allah ya taimake mu, kowa ya ƙoƙari ya joining, kun gane ko? Kowa ya ƙoƙari ya joining, zan aje link ɗin village ɗin yanzu, kowa ya ƙoƙari ya joining, zan haɗa da wannan bidiyo in aje muku, zan ɗora bidiyon kuma a YouTube channel, kowa ya ƙoƙari ya joining wannan village ɗin don ya amfani kanshi, ya kuma amfani team ɗin shi, kuma ya amfani ƙoƙarin da yake yi kullum akan mining, kun gane ko? Akwai auto clicker, kar ku manta, ku je ku riƙa amfani da shi, kuma yanzu komai naku zai zama successfully, da kun yi mining yanzu kuma zai riƙa saving, insha Allahu rabbi ba wanda zai ƙara mining bai yi saving ba, matuƙar dai ka yi amfani da wannan abubuwan da na faɗa, kuma ka yi joining wannan village ɗin, kuma ka yi joining channel ɗin nan da za mu aje na Telegram channel, so in kuka yi wannan joining ɗin shi kenan, insha Allahu rabbi komai zai zama mana successfully. Allah ya dace da mu, Allah ya taimake mu.